warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah za mu nuna yanayin yadda Pips yake a cikin application namu MT5 da kuma MT4 da kuma menene lot site, saboda mutane su gani su san sa a matsayin ka na beginner wanda kake so ka fara koyon forex trading. So a matsayin ka na beginner wanda kake so ka fara koyon forex trading, already an riga an gaya maka application da ya kamata a ce ka soke na MT4 ko MT5 wanda shi za ka fara koyon shi wannan forex ɗin. Akwai demo account wanda ake bayarwa wanda shi za ka je ka fara koya. MT5 suna ba da kusan dala 10,000 za ka fara koya da ita. Akwai kuma MT4 suna ba da kusan dala 100,000 wanda za ka iya amfani da shi ka je ka koya. To in ka shigo cikin MT5 naka, misali ka shigo cikin MT5 naka nan ko kuma ka shigo cikin da application naka, so za ka ga yanan a nan wajen a ƙasa ga yana an rubuta akwai quotes, sannan akwai chat, akwai trade, ga history, ga kuma message. So in ka shigo nan kuma ga fees ɗinka, ga Euro USD fees, sannan ga GBP USD fees. A nan ta nan gefe kuma za ga wasu lambobi nan suna caccanzawa su koma blue su koma red, ga suna nan wajen bayan in nuna su da yauwa ga su. Idan wannan ga su nan, wannan lambobin ga su, wannan ga su nan. So insha Allah wannan lambobin da kuke ganin su zan yi bayanin su dalla dalla menene su. So wannan na farko sune fees ɗin, sune sunayen su Euro USD. Saboda daman already forex tana tafiya akan exchange ne na kuɗaɗe. Already an riga an yi wannan bayani a karatu na baya. So ga Euro nan da USD, kuɗin Euro da kuɗin USD. Sannan kuma ga yanayin yadda suke tafiya a nan wajen misali gashi a nan wajen lambobin da suke tafiya ga yanan akan Euro USD ga nan za ku ga an rubuta 1.0528 da babban number rate ɗin, sannan ƙasa kuma ga an rubuta L a rubuta wannan abun. So nan wajen za ku ga lambobin suna hawa suna sauka. Hawan da suke suna sauka a nan wajen gashi, hawan da suke suna sauka. To kowane number in ta hau ta sauka to Pips ne suke hawa suna sauka. Pips ne suke hawa suna sauka. Ko a nan ƙasa ko a ƙasa ko a nan wajen Pips ne suke hawa suna sauka. Wannan shine ake nufi Pips. In number ɗaya ta sauka Pips ya ragu, idan number ɗaya ta ƙaru Pips ɗaya ya ƙaru. Wannan shine Pips ta yanayin yadda wannan Pips ɗin suke motsawa. Sannan wannan an yi bayanin yanayin yadda kowane Pips yana matsayin yane ne a matsayin dala. An yi bayanin sa a karatu na baya. So insha Allah yanzu za mu nuna kuma shi kuma yanayin yadda lot site yake. Idan ka shigo a matsayin ka na wanda kake so ka yi trading, ka yi order naka, za ka zo ka yi clicking kan kowane pair kake so ka yi. Misali ina so in yi trading akan GBP USD. Misali GBP na clicking kan shi. Da na clicking kan shi sai zo ga new order, ga chart, ga properties, ga depth of market, ga kuma market statistics and simple view mode. So a nan wajen new order za ka shiga. New order sai ka clicking kan new order. In ka clicking kan new order zai kawo ka nan site ɗin. A cikin nan site ɗin ga abubuwa nan guda biyu. Ga abubuwa nan Bridget. A nan sama za ka ga nasa instant execution. Sannan a nan tsakiya a nan ɓangaren gasu a nan I'm demonstrating inda kowa zai gane. Yauwa a nan gashi nan wajen kun ga nan inda na circle ɗin shi gashi nan ɗin nan. So a nan ake sa lot site. Wannan shine lot site. Idan kana so ka sa lot site ɗinka za ka iya kai clicking kan shi misali haka sai ka goge ka sa wani irin lot site kake so ka amfani da shi. 1 lot site ne is either ko 2 lot site ne ko 3 lot site ne ko 0.1 ne ko kuma 0.2 ne. Wannan sune lot site ɗinka. It depend on yanayin wanda kake so ka amfani da shi wajen. Wannan shine lot site. Sannan ka gama wannan za ka tafi ƙasa nan gashi an rubuta sell, nan an rubuta buy. Bayan kake so ka yi ko selling mai kasuwan ka ta nuna maka. Idan buying kake so ka yi bayan ka sa lot site ɗinka sai ka clicking kan buy. Idan kuma selling kake so ka yi sai ka clicking kan selling. Wannan shine yanayin yadda ake abun nan to. Sannan idan kana so ka sa TP ɗinka
ma'ana stop loss, take profit ma'ana take profit ɗinka ga side inda ka sa shi, sannan ga inda ka sa kuma SL naka, stop loss kenan ga inda ka sa SL naka. Sannan wannan wajen instant execution ɗin nan shine ake yin position order. Idan kana so ka yi ka sa sell limit, ma'ana sell limit za mu yi bayanin sa insha Allah shi ma a cikin wani bidiyo, yanda kowa ya san me sell limit ne kuma buy limit a cikin sa insha Allah. Wannan dai shi ne takaitaccen bayani game da yanayin pips ke tafiya da kuma yanayin yadda ake saita lot site a takaice. Fatan mun fahimta. Sannan kuma masu kallo a daure a riƙa mana liking, ana yin subscribing, ana kuma danna ƙararrawa domin an saka abu a riƙa sani insha Allah. Sannan kuma a yi sharing wa 'yan uwa. Allah ya sa mu dace.